ma Allah wanda ake mai tsana prison ko yi makama ko ke an yi bomb blast ya fi saboda ni a daidai wajen ina wala sai ya ina cika wannan ko sai aka yi bomb da aka zo ni kuma bana gani sai aka ba sai aka kama na tunda nake zuwa Agora que eu vou dizer que eu vou criar bem. Eu queria já já akwai abin da nake tunanin za a yi